danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Ta'ala barakatuhu. Maza dan Allah, akwai wani shawaran da nake so in ba ku. Kaga yanzu ana yawan aure sannan kuma akwai wayanda suke auren ƙaramar yarinya wacce bata san komai ba. Dan Allah, kai in an auro maka yarinya ƙarama wacce bata san komai ba, ka bi ta a hankali. Ba wai kawai ka zo daga zuwa kawai ka ce ka samu sabuwar mata ka kama ka baɓalla ma mutane yarsu ba. Ka bi ta a hankali, ba wai kawai don ka samu abin da kawai kai abin da kake so ba. In yarinya ta zo, ka bi ta a lallaɓe ta a hankali, ba wai in ka shiga za ka tura kawai ka shiga, ka san dai jikinta daban yake da wacce dama ta riga ta saba yi. Don haka an kawo maka ƙaramar yarinya, in za ka kwanta da ita, ka yi mata wasa, amma kuma in ka zo shiga, don Allah da Annabi maza mu dinga kula, saboda mata suna yawan complain akan aka ce wasu ana jima yarsu ciwo. Don haka in za ka shiga a hankali, ka tura kaɗan sai ka ɗan bar ta huta. In ka tura sai ka bar ta huta, ba wai zuwa kawai za ka yi ka shiga kai kan kokarin ka kawai ka shiga ka samu ka faffasa ma yar mutane jiki ba. A hankali za ka dinga shiga, ka shiga minti ɗaya ka tsaya, ka shiga har ka kai mata gejin da ya kamata inda kake so. Don haka don Allah da Annabi maza, shawara nake ba ku dinga kula da irin wayannan abubuwa. Bai kamata a ce iyaye suna complain akan abin da kuke ma yara ƙanana ba. Ina ga anan za mu ƙara tsayawa da ku, sai mun ƙara haɗuwa da ku a shiri na gaba.